kenan ko? Farallan sallah dai guda 13 ne. Na farko sai ya kasance jikinsa a tsaftace yake, sannan kuma komai a tsarkake yake babu janaba. Na biyu tufafin da ke jikinsa sai ya kasance a tsaftace yake. Na uku inda zai sallah sai ya kasance akwai tsafta da kuma tsarki. Na hudu boye tsiraici sai ya kasance ya boye duk wuraren da aka ce a rufe. Na biyar yin sallah akan lokacinta. Na shida fuskantar alƙibla. Na bakwai ɗaura niyya. Na takwas kabbarar harama. Na tara tsayuwa yayin sallah. Na 10 karatun fatiha. Na 11 ruku'u. Na 12 sujjada. Na 13 zaman tahiya. Amma menene ke damunka? Me kika gani? Na ga dai damuwa a tattare da kai. Don ka san an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Ka faɗa min me yake damunka mana. Ni babu abin da yake damu. Ai gara ka ce ba za ka faɗa min abin da yake damunka ba a maimakon kai min ƙarya. To. Haka ne. Gaskiya ba na so, ba zan iya faɗa miki ba ne kawai. Ƙaryar na so ne miki. Amma tun da kin gano ni ke haƙuri. To shikenan, mu ci gaba. Zan ɗauko ɗayan littafi. Tunda na zo duniya ban taɓa farin ciki kamar yadda na ganka yanzu a gidanmu ba. Har ranar da aka fara saya miki mota ta farko? Na yi farin ciki amma bai kai zuwa ka yanzu ba. Na ɗauka ba za ka zo ba. Ai ni mutum ne mai alƙawari. Muddin na yi alƙawari akan abu insha Allah sai na ci. Na baka ne domin ka sha ba don ka ajiye ba. Shikenan? Duka nake son ka shanye. Gaskiya ciki na a cike yake. Kamanya a cike yake. Maganganun da na zo miki da su suka cika ciki na. Ai fa ba dogon magana zamu ba, amsa kawai zaka bar na amincewa ko rashin amincewa, amma tun da ka zo na san ka amince da bukatata. Gaskiyar magana Laila, akwai yarinyar da nake so. Akwai wadda kake so? Kwarai kuwa. Da na yi tunanin boye miki, to amma kuma daga baya sai na ga bai kamata in yi miki ƙarya ba. Shi yasa na fito na faɗa miki gaskiya. Dan shi duk mutumin da ya furta gaskiya to ba shi da abin da zai yi tunawa. Haba Sunusi, ka zo gidanmu sannan ka ce mu baka ta yin soyayya ta. Wai kai wani irin mutum ne? Ana son a mayar da kai mutum amma ka bi zaɓin wahala. Ke ce kika ɗauki aiki na a matsayin wahala. Amma ni ba wahala bane a wurina. Ina jin daɗin aikin saboda shi Allah ya zaɓa mu. Wai tsayawa ma tukuna. Wai ita yar gidan uban wace ce wadda ka zaɓe ta fiye da ni? Ba yar gidan uban kowa bane. Malamar Islamiyya ce kuma malamata. Mu ba su da komai kamar yadda ni ma nake. Kin ga ƙwarya ai ta bi ƙwarya kenan ko? Amma na san ba cikin hayyacinka kake ba. Saboda an ce min kana shaye-shaye. Gaskiya ne ina yi a da. Amma na daina komai saboda ita. Kar ka sake ambata ta a gabana domin na tsane ta, idan kai ma kana son na tsane ka ga fili ga mai doki. Zan sake baka lokaci domin shawaran da ka zo da ita bace ba, gurguwa ce, sai dai ka sake wata. Babu wata shawara da zan sake. Na riga na ga mai yanke shawara. Magana ta ƙarshe kuma shine idan kin samu jiki aure ko da zuwa gobe, kan ni ina da mata. Wai ma tafiya za ka yi? Ƙwarai kuwa. Na gama faɗa miki abin da ya kawo ni. Me zan zauna kuma in yi miki? Na bar ki lafiya.
A'a. Yau ya na ganka haka baga ka zo da ko littattafai a hannunka ba? Ba karatu bane ya kawo ni yau. Me ya kawo ka to? Zuwa ne mu yi magana. Magana kuma wace irin magana? Na zo ne mu yi magana kan irin san da nake miki. Me ka ce? Na ce ina son ki Fauziya, kuma aurenki nake so na yi. Tun yaushe ka fara suna? Tun kafin mu fara magana da ke. Tun lokacin da yake wucewa a wurin da nake sai da mai. Tun kafin ki min gyara akan ranar da kika fara gani na ina sallah kika min gyara. Tun wannan lokacin kika fara burge ni. Na ɗauka cewa kawai sha'awa kike bani. Amma daga baya sai na gano cewa so ne. Son ki a cikin zuciyata a hankali ya dinga girma har ya faɗa da haka. Ya kai lokacin da idan ban faɗa miki Fauziya zan iya cutar da rayuwata. Oh Allah, wannan wace irin jarabawa ce? A gaskiya ba na son ka. Ban san yadda za a yi gaya maka ba. Ba gaskiya bane Fauziya. Kina sona har cikin zuciyarki. Amma na lura da cewa kina gudun alaƙa da ni. Kina gudun tarayya da ni. Fauziya, saboda ki na ki karɓan soyayyar wata yarinya 'yar attajirai. Don Allah kar ki watsa mun ƙasa ya ido. Fauziya, ɗago kanki ki kalle ni. Ki faɗa min cewa ba kya so. Dama kai da wannan matsiya shi talaka na kake walakanta da me tafi ni ka kalle ta ka kalle ni. Da ilimi, tarbiyya, hankali da kuma uwa uba kamun kai. A cikin waɗannan abubuwan da na faɗa ki faɗa min a cikin wani aji kike? Babu. Sai girman kai, fariya da kuma takama da kuɗi. To bari ki ji, da kuɗinki da ke kanki da dukkanin abin da kuka mallaka a danginku bai kai hijabin da Fauziya take sa a wurina ba. Me za ka walaƙanta? Amsu? Lalle, ɗan adam ya cika butulu. Butulci? Wani butulci ne miki? Na taɓa neman taimakonki? Ba kya bi na bashi. Don haka babu wani abu da na taɓa nema a wurinki. Don Allah ki haƙuri malama Fauziya. Babu komai. Dan ni ma ban damu ba. Dan inda sabu, na riga na saba da ƙalubalen rayuwa. To na gode. Na bar ki lafiya. Ina son ka. Da na amince zan aure ka. Mai san ka ba shi ruwa da Da gaske? Da gaske nake. Don ko a yanzu idan ka shirya, mu je a ɗaura mana aure. Fauziya? BC Sportwears ina masu buƙatar a yi musu sportwears kamar na ƙwallo, na makaranta, na siyasa, na biki, na birthday, na ƙauyawa dai. Kowanne kalan design kake buƙata za mu iya ɗinka maka shi daidai da buƙatarka. Mai buƙatar a yi masa zai iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ko ya kira mu ta wannan lambar waya. Kuma za mu iya tura maka aikinka a duk inda kake a faɗin duniya.